Kamal, kar ka sake fitowa har sai na ce ka. Har sai na ce ka. Dan yayi da babur? Wannan abin da muka yi na dan bar nan na ka yanke ni na ka sa iya ba ka sa iya ne kake. Action. Wannan ba na yana wani kadai ba? Haka ke da ba. Haka ke. Wancan dogo ne na YouTube. Biya wata 50 amma bayan sati ɗaya za ka biya kuɗi. Bidi. Okay. Biya wata 50 amma bayan sati ɗaya za ka biya kuɗi. Ba a ƙawwala ma ba. Biya wata 50 amma bayan sati ɗaya za ka biya kuɗi. Sati ɗaya kawai. Sati ɗaya kwana 7 ka kai kana tarawa kafin kai. Ina wasan da sharuwa. Ba ka ajiya. Je bata ka bata. Ba ni fa ban kai san shi. Ba fa bai kawo. Ina yake? Da bidi ne na ba ne. Nawa ne? Bidi. Ba bai din. Kana ne malam. Action. Jin ya aika wa Darma da wani sabon aiki fa. Court. Dan dai ban da dalili ne na baki. Faɗa mun ita kuma wannan da nan. Akwai ba. Daga nan din ne da ta kallo nan din ne ta kare fata ta au. Ai ka zo te ba kai. Ni ba ran ga fata da an ga na sanar mata da ta mun burburan nan ga ma. Suna banka da shi. Wai ba ki ga abin da suka mun ba. Wai fyaɗe suka yi Kai kala wandan ka. Fyaɗe suka yi ma? Sai kin ga ciki na. Kuma yanzu wandan nan ba zai gyaru ba. Kun ji a ce muke na fita. Yana bunda ba tanti bane. Sai an sa batir ruwan batir. Ruwan batir kenan wandan ya tashi aiki. Costume ne fa. Ko ba ga wani. Salim. Tama magana ne? Abin ma? Dai ba ta ita ba nan take magana ta ba siyo take magana ta. Mu je. Jawuma. Dan Allah. Action. Muguwa ce da mai. Court. Ba abin da yake burge ni sai zumburu ba ta. Jiya wannan. Gaskiya biki san abin arziki ba cewa ne dan Allah sai shiru kar su saka da amma da yake baka tsinani ya ce wai da ni take. Barawon waya. Ai ku da sakata. Ba shi bane Ibrahim Belsha ne. Me dauke ne? Kin ga sai ya dauke. Eh. Wallahi magana gaskiya ce. Ai kashi na dauka shi ka kai kira. Okay. Oga. Mu je. Oga ba fearless. Akwai fiyales. Da ma za ka sha. Saman mu wannan. Gari na ruwa. Gani yanzu zariya ne daga nan. Wai ne wannan. Allah.